da muke so shine ku taimaka mana da addu'a, domin addu'a ita ce a saiful mumin, kuma da izinin Allah duk abin da muka sa a gaba da addu'a Allah zai mana. Zaɓe na ƙara karatowa, ana tunanin kamar watan Janairu shekara mai zuwa za a yi wannan zaɓe. Ina ga gaba kuma Najeriya gaba ɗaya me hakan yake alamtawa 'yan Najeriya a wannan zaɓen da za a yi? Ana cewa kamar wai jam'iyyun adawa kamar ta take sake ana hana su yanci faɗin albarkacin bakin su. To wai Malam Anas, ko ni ne ba jam'iyyun adawa ko jam'iyyun waye sai na hana su. Kai din? Kwarai da gaske. Za ka ci baka ci ba kenan. Na ci. Haka ma Janar Buhari ya ce, an tambaye shi a matsayinsa na ya je zai dangwala aka ce to ranka in ka faɗi zai ce ni na ci zaɓe na. So da haka shi ma Bola Ahmed Tinubu ya ci zaben Zai haramba kenan. Ba magana harambe, al'umma ne za su fito su zaɓe shi, al'umma ne za su fito su kaɗa masa ƙuri'a da izinin Allah. To an ba su da lokaci na hararen mu a cikin shirin, ya kamata a ba mu sako na ƙarshe. To alhamdulillahi ina ƙara haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano da masoya da magoya bayan mai girma Sardauna bisa wasu kalamai da waɗansu suke yi, kar su ɗauki wannan kalaman a matsayin wani abu ne wanda za mu ji wani abu. To muna tabbatar musu mun ba su lokaci, kuma da izinin Allah muna da abubuwan da za mu fito akan kowa. So za mu yi taza da tsifa, amma lokaci bai ba, kuma da izinin Allah ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano in an fito an ba mai girma Sardaunan Kano da mai girma Abba Kabiru Yusuf da sauran 'yan takarkarmu gudunmawar ƙuri'a suka ci zaɓe, in Allah ya da za a bijiro da aikin alkhairi. Kai Malam Anas, ba a taɓa gwamnati a jihar Kano irin wannan ba. A ce tsofaffin gwamnoni guda biyu suna tare da wannan gwamnatin kuma suna ba ta shawara. Mai girma da Abdullahi Umar Ganduje, mai girma zaman zai jure kuwa? A'a ba zai jure da izinin Allah. An fahimci sabon fa. A'a ai ka fahimci wani abu guda. Ai abin da ake kallo shine an yarda da cewar a zo a gina mu'amala a kalli Kanan domin ci gaban Kanan. Ya aka ji sabon. Dalilin da isa nake ta kira da mai girma gwamna da sauran masu madafin iko 'yan siyasa, irin waɗannan yaran da suke daba da sauran jagaliya a taimake su, a rayar da su zama mutane. In suka zama mutane, mu ma jihar Kano za a zauna lafiya, za a daina kwacen waya, za a daina sare-saren daba da sauransu. Ba wasu tambaya na za a yi zaman daɗi ko zaman zai yi tsawo kuwa? Kamar yaya? Tsakanin shekaru da Ganduje, tunda an yi ji sabon an gaina kare da zagi. To ina zuwa, in ma ji sabon aka yi ai an riga an yi ta wuce. Malam Anas, in yau muka yi faɗa da kai, gobe na san me dalilin da ya ja faɗan nan, zan gyara shi. So kuma matan na tuwo ba ta rasa miji. So da haka ina tabbatar maka, in ka kalla mu ba mu kira biyu kwankwasa ito a zauna da shi a APC ba ma. Menene? Ai kaga wannan nasara ce ta Abba Kabir Yusuf. Nasara ce ta mai girma Sardauna. Nasara ce ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abin da ke tsoro idan ya ce ina matasa, shi kai tsoro gaba. Kai jira ka ji, duk magudi da ake yi a jihar Kano, to ina tabbatar maka a wannan karan ba Rabi ba zai iya magudi ba, saboda wannan yan bukkar tasa sai ne tsalle na duk yan burkan nan ta faɗi. Masauraro anan za mu yi sallama da ku a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a gaishe da masana zaune lafiya Alhaji Salisu Tare, a gaishe da Muhammad kenan a madadin kowa da kowa, ana sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.